ba dan mata ba da tattalin arzikin Najeriya da tuni ya rushe. Kawo aizance ya kare, mata su ne karshen magana. Malama Nafisa Murtala kenan wata 'yan rajin kare haƙƙin mata. Cikin wani salo irin na abu namu wai kura da kallabin kitse ke minta karan mahimmancin mata ga tattalin arzikin Najeriya a wannan rana da duniya ke bikin ranar matan. To kamar dai ko ina a faɗin duniyar, a nan jihar Kano ma matan sun gudanar da wannan biki wanda ya mai da hankali kan auna mizanin rayuwarsu da kuma irin ƙalubalen da ke shan kwana da hannun agogonsu. Matsaloli dai irin na son zuciya da na nuna wariya su ne a na kan gaba wajen dakushe kwazon matan, har ma ake musu kallon da ba za su iya ba. Magana ta gaskiya ba wai an fasan ba zami da yawa mazan da suke fitowa suke abubuwan gida suke koma, matan ne suke kitsa musu, suke gaya musu. To aiko kai sun san cewa son zuciya ne yake hanawa a hana mata su abubuwa da yawa. Kuma akwai ofisoshin da din ake ba matan ne suke rikewa. Wala barka ko tukin mota ka fito kana yi a gari, kan kaga an yi hatsari da mace guda ɗaya sai an yi da maza 100. Wannan ina kika dosa ne wannan kala? Ina so in nuna maka cewa fa ba abin, mace tana da nutsuwa. Sautari dai ana ganin akwai matsaloli daga bangarorin al'umma da na gwamnati a sha'anin sakarwa matan mara ga damarmaki daban-daban, musamman ma a kasashe masu tasowa irin Najeriya, abin da ke ci gaba da dakusar da kuzarin matan. Wannan ta sa malama Zainabu da ke rajin inganta rayuwar mata ke faɗin babu abin da ya dace illa zafafa wayar da kan mata a birane da karkara. A nuna musu cewa mata suna da gudunmawar da za su bada na dukkan abin da ya shafi kawo ci gaban ƙasa. Muna kallon inda waɗanda suka samu damammakin a cikin matan irin nasarorin da suka kawo ga al'ummunsu. To mu me yasa har yanzu al'ummar mu suke zama baya irin wannan? So da haka a ce an ware mata ko kuma an ba su wani kaso kalilan a cikin abin da ya shafi harkar siyasa, kaga ba su al'umma ta ci gaba ba kenan. To wai shin menene ma manya-manyan matsalolin da ke wa rayuwar matan tarnaƙi a Najeriya? Bari mu ji daga Malama Bilkisa Ado Zango, shugabar kungiyar mata 'yan jaridu a jihar Kano. Muna da karancin ilimi a cikin al'ummar mata, kuma mata ba sa samun bayanai, abinda ake cewa information a kowane lokaci. Saboda wannan shine zai taimaka musu, abinda ake cewa guiding rayuwarsu. Yanzu ana samun ƙarin ilimi, amma duk da haka ana samun rashin haɗin kai irin na mata. Kuma duk da yawan mu wani sa'in ba ma goya wa junan mu baya a wajen tabbatar da cewa mun haɗu mun zama tsintsiya mu ɗaurin ki ɗaya akan cima burin da muka sa a gaba. Taken bikin a bana dai shine kawo ƙarshen bambance-bambance. Ko me sauran mata ke faɗi game da wannan take na bana? Kuma sai ka ga matan da su ake shan wahala, amma idan abin ya zo sai a ringa kokarin a ture su a gefe, idan daɗin ya zo ba a so a je da su. Ko ga masu wawware kuɗin al'umma idan ka duba